Wannan shine rahoton yadda wasu ba'adin ɗalibai da ke karatu a ƙasar Iraki suka gudanar da addu'o'insu bayan samun labarin shirin da jahiliya take yi akan jagoransu Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki. Wannan addu'a an gudanar da ita ne a harami Imam Ali alaihi salatu wassalam wanda yake a kasar Iraki kuma a garin Naja. Kimanin wajen karfe 8 da wani abu har zuwa bayan karfe 10 na dare. Wannan ku yayin da suke gabatar da du'a tawassul ne a lokaci na ƙarshe na gudanar da ita addu'a ɗin.